wani shit. Amfani da gad ɗinka ba, ka manta da gad abba. Five. Ka manta da gad. Stop. Five. Stop. Five. Stop. Abba, kakka ce ka kai roshin din shi gaba ɗaya, ka sha gabansa ya fi ka tsayi. Ba ka shara, ka shara. Stop. Yawwa hakan. Five. Kafa double. Ka saka mana kai kana jiran sa, ba ka amfani da gabanka. Kafa malam. Stop. Ka gane? Ka sha gaban mana. Kafan kawai. Je ka. Kafan mana. Ka ji yadda tagi ka misko. Stop. Abba ba ka kwata da ba ka amfani da gabanka. Ka share shi mana abba. Kick. Go. Stop. 1, 2, Second. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Go. Five. Kick sosai. Kai yazo jikinka. Kai yazo jikinka Allah. Anas kai yazo. Kai yazo jikinka Anas. Kai ta shan sa gaba. Cin yano da ka share shi. Sai Saka maka kafan nan. Second. Again. Break. 5. Sai mana. Allah. Anas ya yi. Body. Break. 5. Abba, sake mu. 5. Saka. Abba shashi a gaba mana. Kana bari yana shan sa gaba. Yawwa haka in ka dauka. Dawa kai wata Body. Kwata-kwata ban da ya yi amfani da shi ba. haka kara mai. In yamma kamar sa. Abba, mana. Abba. Shashi. Tsaya kawai, tsaya kawai. Don't talk. 5. Hannu. Ana su saka tura. Abu da Dena baya. Mu dena baya. 2, 3, Mu dena baya. Shashi ka bi shi da 5, 6, 7, 8. 5. Mu dena baya. Mu dena baya. Haka Koma baya. Break. sai. Guys. Mu je haka. Shashi ka kafa ka dena jiransa. Za ka dena jiranka. Haka. Je ka mana. Wannan abuwa share shi. 5. Go haka. Je ka ba Ka haka. bari sai ma gaba. Kafa. Break. Haka mana namiji. Haka. Five. Ka rike shi ne zo ka daga hannunka. Mu je. Go mu je. Suka ce flowing. Yanzu na san kake fara abba. Je Abba. Abba, ci gaba Abba. Go Anas. Abba ci gaba. Abba ci gaba sai an sake mai. Lalle sai ya sha ta kai. In shi ka Your God Abba. Go Anas. Abba. Dabin ka Abba. Go Anas. Abba je ci gaba ka ci gaba. Je Abba. Abba ka sha gaba.